A jama'a, kamar yadda na yi wa mai anguwa bayani, so zan sake maimaitawa a gaban mu dai ma'aikata ne daga masarrafar ma'adanai ta ƙasa, kuma an turo mu ne mu shaida muku cewa wannan gwamnati tana buƙatar wannan tsibiri da kuke zaune. Saboda ta gano ma'adanai da ke ƙarƙashin ƙasa, saboda haka take umurtanku da ku tashi ku koma wani wuri da yake kusa da nan gurin. Yanzu na fahimce ku, kuna so mu tashi da kana koma inda ba mu sani ba, to ba zai yiwu ba. Kai, ina ba zai yiwu ba. Kuna nufin dukiyoyinmu da kadarorinmu za mu tsallake mu tafi wani wuri saboda san kan wata gwamnati? Ba zai yiwu ba. Kai! To kai kake bayanin wata gwamnati. Yau a tsibirin nan namu shekara 75 tun iyaye da kakannu ba mu taɓa ganin wani mutum ya shigo mana wannan tsibiri namu ba da sunan wata gwamnati. Ba zai yiwu ba. Turkashi tashin hankali ba a sa maka rana, haka kowa ya ɗebo da zafi bakinsa ana dara ga dare yayi, idansu ya rufe a yayin da aka zo musu da wani tayi suka yi alasa turbukui jiki shiyar mai goyo. Shin wace amsa ce a bakinsu? To, ku kun je abin da suka faɗa kuma kun fahimci abin da suka faɗa. Mu tun da muke a nan gwamnati ba ta taɓa shigowa da sunan wai ita gwamnati ne za ta yi mana wani abu ba. Abu ba zai yiwu ba. Aikin banza shi ne za ku dawo mu ba tare da kun ciro mu a can mai garin ba. Sorry sir. Ku je. Sha. An sa su gudun hijira daga inda suke zuwa wani yanki, abinda suke gudu shi suka tarar. Dama kukan kurciya jawabi ne, sai dai zalunci baya daurewa. Na dawo ne. Lafiya lau. Ba gajiya. Yaya cikin gida? A lafiya lau. Sun ci a gaishe ku. To muna an samu. Alhamdulillah. Su Amira kenan. Su Amira an girma. Ai umma ma kin ga ta. Ai yanzu sai rigima. Tun lokacin da na sa ranar da zan zo gurin ki. Saboda tana ganin ta samu hutu. Ita ce kafa na kamata sai na kawo ta ganki. Nauyin shirin G-Record Sound Studio Gombe, labari da kuma tsarawa Mubarak Burazu, wanda ya shirya kuma Ahmad M. Squire. Kai, ku kashe wancan shashashan, maza ku ci masa. Malam, kai din waye? Kuma me yasa ka cece ni? Daga kamfanin G-Record Sound Studio Gombe ya ɗauki nauyin kawo muku wannan sabon shiri mai suna Wazirin Daji. Mai sona ta so muradina, kudirin soyayyar ki aure tushen kauna. Mai sona ta so muradina, kudirin soyayyar ka aure tushen kauna. Kin ci kwalliya mai sona, ganin ki ya saka min shauki, matso ku samu radin raina, tukunci na so zan baki, ga guri ki zo zauna nan, albishiri na so zan yi miki. Mai suna shashin raina, fitila mai haske raina, yau ka zama dalilina, na samu guri na zauna, kai min gulmar kauna. Wazirin Daji. Sai yaro, ka gama kwashe min kashin dokin nawa? Kai, wayyo Allah na, wannan kaddara ta ce ni da ubangiji ma yasa ni na zama ɗanka wallahi. Wai hakan na daure ne fa nake kwashe kashin wannan banzan jakin naka, amma kullum sai ka dinga min magana. Kai, tir da halinka wallahi. Kai, na gaya ma, ka ƙara gaya wa doki na jaki. Kila mijin nata yana nan a gari. Kai mace. Haba kulwa, ka ce wata 'yar ƙauye? Wazirin Daji.
wazirin daji daga shahararren daraktan nan Gambo Umar, karamin su babban su ana kasuwancinsa da dillancinsa a G-Record Sound Studio wazirin daji yana nan tafi. Abu a duhu, warware shi sai Allah sarki. Abu a duhu, abu a duhu, abu a duhu. Zargi ba abu ne mai kyau ba, in za a yi hukunci ai duba. Yanke hukunci ba bincike, laifi ne babba. Ga abu nan a cikin duhu, warware shi sai Allah rabba. Abu a duhu, abu a duhu, warware shi sai Allah sarki. Abu a duhu, abu a duhu, abu a duhu. Zargi ba abu ne mai kyau ba, in za a yi hukunci ai duba. Yanke hukunci ba bincike, laifi ne babba. Ga abu nan a cikin duhu, warware shi sai Allah rabba. Abu a duhu, abu a duhu, abu a duhu. Ajiya kin yi ta kira na a waya lokacin na isa ofis ne. Na kira ka ne saboda kayan abincinmu ne ya ƙare, shi sa na kira ka. Hajiya gidan ga su isha ga yaro a gidan kuma hajiya dole sai ni zan siyo kayan abinci. Haka na ga dama, kai nake so ka zo ka siyo mana kayan abinci. Ko ban da dama in kira ka ne. Hajiya kina da shi to amma ga su isha a gida ga kuma wannan amma hajiya dole sai ni dai zan siyo abinci. Kai na ga dama nake so ka zo ka siyo mana wannan kayan. Yara a gida kuma ya ajiya dole sai ne ka ɗin siyo abinci. In ka ga dama ka je ka siyo su. Malam, ni fa bukata ne da ni. Mota nake so ka canja min kawai. Mota? Ba za a canja motan ba. Ka ji ko? Na ce ba za a canja motan ba. Ya mutum yana da dama ne da zai ma abu ya barin da wata mucacciyar mota in je ko ina ta shan wahala sai ka ce wani abu. Assalamu alaikum. Wai surutu me ne nake ji a nan haka? Hajiya yaron nan ne ya zo yanzu gaba na yake mun rashin kunya yake cewa canza mishi mota. Haba Aminu, wai kai me kake nufi ne ba dan gidan nan bane shi? Dan gidan nan. To, dan gidan nan ne kuma dole sai ka siya masa motar nan. Ko bai isa bane? Ya isa hajiya. Wuce mu tafi. Haka rayuwar duniya dama take. Yaran nan dan ba ɗakin mu ɗaya da shi ba. Shi ne kawai hajiya za ta zo ta tsaya masa ta ce sai na canja mishi mota. Ba za a canja motan ba. Ba za a canja motan ba. Me kake dubawa ne ka abokina? Ka faɗi kawai. Mun da yaran yarin yanzu din wallahi za mu haɗu a wani guri ne. To kuma yau hajiya ba sa gida ka gwara in dawo da daman nan kawai. A kai ka ce har gida kenan yau. Haba ka bari kawai. Haka ake so a yi. Ba san yayi. Garantiya yasa kake burge da yi. Ka bari kawai sai an kai. To ai kai kana yawa ne. Ai gaba ɗaya ga yawa ga jiga.
yare baya shiga ne? Baya tafiya wallahi. To ban san me yake damun yarinyar nan. Wataƙila. Ko mun yi agreement da ita kuma gaba ɗaya ta zo nan. Kai baby ina cikin ka a waya tun ɗazu ina park ina jiran ka har yanzu. Ke dai ki zo ki zauna da Allah. Na gaji. Lafiya kalau ya gida. Ka gani ko? Gaskiya ne. Aisha kana gogewa ma. To an gaya ma kuɗi wasa? Gaskiya ne. Ai ba ƙarya bane. Ba abun da ba za ka yi ba na gida. Ci wannan gaskiya ne. Wai ni kan nace ba? Ya labarin shawarin da na baka nan ne ka. Dan na ga yana kana gaba ɗaya da so cinye dukiyoyin gadon na kunna. Ai ba ku sani ba wancan maganan da muka yi. An riga an gama wuce gurin. Na haɗa wa yayana wani lo wanda kawai wannan kuɗin sun samu an gama za mu fantama a garin nan. Gaskiya ne. Hakan yayi. Yanzu dai ba ban wuce kawai. To huta kawai. Huta kawai ku gida don ku sai wani lokaci. Sai mun haɗe. Ai da man kai miki ta jira tun az wannan daman tana hannunka amma ka kasa kai amfani da ita. Ka bar shi sai fata ka yake yi da kuɗi dama na hannun shi kai ne hannunka a sake kamata kuɗin nan ya zauna a hannunka. Ha ba ki bari kawai yanzu kan ai dama ta riga ta zo hannu. Tun daga yau an fara samun dama yau su momi ba sana kawai. Na gane. Abu a duhu warware shi sai Allah sarki. Abu a duhu, abu a duhu, abu a duhu. Abu a duhu warware shi sai Allah sarki. Abu a duhu, abu a duhu, abu a duhu. Zargi ba abu ne mai kyau ba, in za a yi hukunci ai duba. Yanke hukunci ba bincike, laifi ne babba. Ga abu nan a cikin duhu, warware shi sai Allah rabba. Abu a duhu, abu a duhu, abu a duhu. Bewar Allah. A nan kike ne? A nan nake. Ina iyayenki? Kaga malam da Allah ka tafi. Ka tafi na ce maka ka tafi. Ka tafi dan Allah ne annabi ka tafi. Assalamu alaikum. Oyoyo mommy. Wani ke gani ne haka kamar yata? Wallahi mommy ni ce. Ke da kika ce min sai satin sama da ku samu hutu? To mommy ai ba zato na muku kuma wannan shine saraban ku. Na san ina dawo zaki ce na saraban ku shine. To kin zo a jeje kuma yata. Allah ya sa ke sa mun gama abinci ki shiga ki je ki ci abinci sai ki wanka ki huta. Wallahi mommy kaman kin san dama yunwa nake ji kuma na gaji. Hajiya kwana biyu shiru na ce bari in leko ki. Wallahi kuwa kuna nan kusa ma ni da ke muna makwabta amma saduwa ya gagara. Ko dai har yanzu amurtin ne ake ci ni da nake ɗaka kwana in sai wurin ki ma? Ba wani amarci wallahi Hajiya kwana biyu ne abubuwa sun min yawa. To kamar na menene ko muna nan a gari muna tare da ke? Ba wannan ba. Ya labarin yar uwata din ne? Ai yar uwarki ma ta dawo tana nan sai kin ganta sun samu hutu tana da ma cikin daki yanzu. To ba laifi hakan yayi kyau. Ni ba wannan ba ma magana nake so in yi da ke saboda na dauke ki kusan kamar yar uwa ne. Kamar me fa? Yanda muke ji da kuɗi ina ji daga daren nan. Yanda nake din nan. Aminu. Gadaransa yanzu shi damuwansa ya ga ya mallaki kuɗin nan ban san yayi dan yi ba. Ina nan da raina da kuɗi da yake ji da shi bai isa ba. Tabbi. Hajiya zan baki wata shawara. Kin ga ba za mu yi shiru mu zura yaran nan ido kane akan dukiyar nan ba. Gaskiya ne. Akwai wata yar uwata
kuma ba shakka Aminu in ya ganta zai ji yana santa. To gaskiya na ji daɗin wannan magana. Za mu haɗa su yi aure saboda ba za mu bashi galala da kuɗin nan haka ba. To ai ku da a gagata kuwa irin kuɗin da muka tara na. Shi muna ji muna gani ya yi wasa da dukiyar nan ba bare yi ba. To Allah ya yarda mana, Allah kuma ya nuna mana wannan rana. Zan yi kokari insha Allah. To Allah ya yarda mana. Shikenan. Gode. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Rajiya. Ka shigo? Shigo. Sannu zuwa. Na gana. Ya gajiya? Lafiya lau. Ya aiki? Lafiya alhamdulillah. Ya? Zan fita. To ina da ɗan magana da kai kaɗan. Da muke ta. Kaga yanzu dai ka mallaki hankalin kanka. Kuma gashi kana da aiki. Maganan aure. Aure kuma je. Aure mana. Za mu duba magana, za mu magana. Ka duba kuma? Jiya matan yanzu kan ba sai da dubawa ba. Aha, to kai in dai ka duba ne, ni ina da yar aminiyata wanda na nema maka ita. Jiya to ba damuwa, ba mu duba mu gani. Ba ma sai ka duba ba, ni ka ai na ga ya dace ma, kuma ta dace da kai ne shi yasa. Ajiya kuma ba a aure mutum bai ga mutum ba ne. Ma ka ganta kai na tabbata in dai har ka ganta sai ka amince, kuma ta dace da kai ne. Shi yanzu sa lokaci in je in ganta. Ta yi kawai shi kenan. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Zan fita ofis. To, an dawo lafiya. To sai na dawo. Abu a duhu warware shi sai Allah sarki. Abu a Malam me kake nema na ganka an taji bai kake? Me kake nema? Ya hakuri kiɗan matsu. Ya nake jira. Me kake jira? To ni ko me haɗi na da kai? Malam, me kake nema da ni? Dan Allah dan Annabi tambayan ka nake me kake nema da ni fa ka shiga rayuwata da yawa. Ka fita cikin rayuwata ka fara takura min fa. Idan har ba za ka iya daina zuwa nan ba to ni zan daina zuwa. Ka ga bana son wata kyautar da ta fito a gare ka, bana son kyautanka. Ka bace min daga nan wajen. Ka bace min anan nace maka. Abu a duhu warware shi sai Allah sarki. Abu a duhu, abu a duhu, abu a duhu. Zargi ba abu ne mai kyau ba, in za a yi hukunci ai duba. Yanke hukunci ba bincike, laifi ne babba. Ga abu nan a cikin Alhaji Sani. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Lafiya alhamdulillah. Ya daga ka da fa'ila ka? Maganar da muka yi nan, maganar da muka yi da kai nan ne. Oke, na karban kuɗi a banki bashi? Wannan ma takardar da jirgin da muka yi na gama kuma da kuma na je na cika. Oke, har ka karɓo kenan? An na karɓo. Kwarai da gaske. Alhaji Sani ka san fa a garin nan kai mutum ne mai kima. Yadda ka karɓo bashin nan, ya kamata ka yi kokari ka miyar musu lafiya, ku rabu da su lafiya. Ka ji ko? Wannan shawara da zan baka kenan Alhaji Sani. Babu matsala wannan Allah ya kuma na ji daɗin shawarar da ka bani da kuma in Allah da zan yi kokari na ga na samu na biya musu ba tare da an samu wata matsala ba Allah ya ta wuce. To shikenan. Ba wani. Zan ma wuce ne ma shine kawai da ce bai ne biyo sai ya kawo maka. A ka kyauta yayi, nagode Allah ya saka. Allah ya saka. Ba masha Allah. Nagode sosai gaskiya da shawarar da ka bani gaskiya. Nagode Allah ya saka. Assalamu alaikum. Kai. Ya kai kika zauna nan? Zauna ga kujera. Hau, zauna kujera. Zauna nan. Yawwa. Sallallahu. Ta.
na san zaka tambaye ni wa nuna min nan kuma me ya kawo ni. Ko akwai wasu tambayoyi da suka wuce wannan. Inda ta bani masauki. Ita ta ga zuwanka. Take sanar da ni da cewa kai mutumin kirki ne don ko kana taimaka mutane. Don haka in yi kokarin karban taimakonka. Idan ko na sake ban karbi taimakonka ba to gaskiya sai fa ta Allah. Ita ce ta nuna min inda zan ganka. Shine ni ma na zo na karban taimakonka. Ko akwai wasu tambayoyi bayan wannan? Na gamsu. Sai ke ban amsoshin tambaya na biyu. Kafin nan ina son ka yi haƙuri da abubuwan da suka faru a baya. Wannan ba komai. Godiya nake. Na gaba da jin labarin ki. Allah sarki. Ka riga kowa bacci amma a riga ka tashi. Ka. Ina jin da surutun da kike fa ina daga ciki. Shi kenan baccin nan dai bara a bani yi baccin huta ba. Mutane makwabta kowa yana jin muryanki. Haba da Allah. Kullum magana ɗaya na dinga miki kenan. Ni ai yawan baccin ne ba na so mai gida mutum kullun zuciyarsa a mace. Ba wannan ba ni ina yarinya nan take. Ta tafi talle so kake zuciyarta ya mutu yanda naka ya lalace? Yanzu yau ma yarinya nan talle kika sake tura ta? Ku me yasa ba kwa jin magana ne kam? Tallan nan banda lalata rayuwar ƴan mata ba abin da yake. Me dai tsina na muku? Haba da Allah. Ni na ce a bashi in dai za a bi ra'ayina. Idan kuma kika ce ba haka ba shikenan. Ke da ita sai ku je ku ci gaba da abin da kuke so. Ni zan fita. Haba da Allah ana ta muku magana ba kwa ji talla yau a fita gobe a fita ni ban ga amfani shi. Abu a duhu, abu a duhu. Zargi ba abu ne mai kyau ba, in za a yi hukunci ai duba, yanke hukunci ba bincike, laifi ne babba. Ga abu nan a cikin duhu, warware shi sai Allah rabba. Abu a duhu, abu a duhu, abu a duhu. Wa alaikum salam. Ya Man Sale. Barka da yau. Ya gajiya. An tashi lafiya. Yanzu sai ina. Wallahi kada ya fita daman za ka yi. Yanzu da ka ganin nan. To gwara da Allah sa na zo a kan lokaci. O dama nan din ka zo? Wallahi. Lafiya kam? Alhaji Hassan matsalar nan da ya guda ɗaya ne. Matsalan iyalina. Har yanzu ina cikin wannan damuwa. Wai kai mata ɗaya shikenan kullum ka ce wannan ka ce wannan. Ko ka manta cewa da muke yara kai ka ce za ka iya rike shida ma ba hudu ba. To banda kai Alhaji kai yanzu ɗaya kana da ita? A'a to ai ka riga da kai ka zauna da su ka. Gidan nan dai kai kadai ne ba kowa a ciki. Ya fi daɗin zama ma. Daga kai sai mai kula ma da gida. Shikenan. Mai gadi. Yawa akwai mai abinci ma tana zuwa ta yi da tafi. Ya Alhaji damun ka san dai bararasa ba kullun dai kar a gaji da mu. In dan samu jaka ɗaya abunka sai ka dan sama mun saboda sha'anin ka san gona akwai hidima da yawa yanzu haka gabana. To yanzu nan da ka ga na fito din nan akwai kuɗi kam. Yawa alhamdulillah. Gona na saya wannan ta gabar din da na ce ma zan saya ta gangaren gabar din nan. Haka. Yanzu zan je in kai kuɗin da suna wajen. Allah sarki. Shine na fito. Yawa yanzu kuɗin shi yasa ka ga na shiga a haka. Na zo a daidai Alhaji. Ka zo a daidai. Sai a sallame ni. Jaka ma za ka fi jaka ma. Abin nan wata kilan same ku a can ma. Ai za ka fi jaka ma. Za ka fi jaka ma Malam Sale. Alhajin Allah. Ai za ka fi jaka ma Malam Sale. Allah kai mu da Saudiya nan nima wata ranar mu haɗu a can. A'a in na koma zan ma addu'a. Kai kan ba. Alhaji shikenan baraka mun fata ni ma na je. Ga wannan. Ka Alhaji godiya nake. Yawwa ga wannan. Allah saka. Yawwa. Allah saka. To ni zan je ni. Alhaji dai ana mana irin wannan abu mu dai bara mu gagara zuwa. Ai na san ba za ka gagara ba ni din ma akwai ta wani fanni. A gaishe su. Yawwa. Alhamdulillah komai yayi daidai wallahi. Gashi nan kuna tafiya a wahala na ce ma ka zo mu je wajen Hanza daraktan nan. Kai ma dai a baka manaja ko a kamfani ɗaya ne na Big Brother Bread nan ka rike. Dan ba ka zo kana wannan wahala ba to Allah ya sauwaƙe. Shikenan bari mu je. Ya na ga abin haka. Ka
ciniki da kika yi kenan ga nan majalisa inda ake zama ga majalisa su gargada wucewa kawai zaki za a miƙa miki kuɗi amma ki kama ki dawo haka ga can ta gurin maza din nan in kika tashi wucewa duka kiran ki za su yi saya ba ki bi ta gurin ne ki shiga ciki ki sha kunu maza ki zo ki dauka ki tafi tashi in kika shawo kunu maza ki zo ki je majalisa su gargada wucewa kawai zaki fa za su baki wannan ai ba yi bane dan Allah da Annabi ki dinga talle da kyau in kina so ha ba Yiwa ke ce? Ina wuni. Kai lafiya. An fito? Ya baban naki? To ya yi kyau. Hai to a dawo lafiya. Na ce ba? Zo mana. Ai tun da Allah ya kawo ki, da Allah dan shiga gida ki dan dauko mu buta mana. Lado ya yi di tsarkaiya zo mana majiri ga abinci a kwananka kuma kana bara a na yi bara ne ina malami na ne Allah sarki almajiri ko za ka dan taimaka min noma bin bai wa yata ashe na gudu kama kun gode Allah ya saka da alkhairi almajiri ba da ruwa inda an dai bara na samu zan ga kawo Allah ya ya na gaiki wani ciniki wallahi umma na gaji ne ai dole ki gaji naga ai kayan jauran nakin ya kare ba ni kuɗi umma fani wallahi me so kike ki daura min hawan jini babanki bai bani ba ke ma kuma ki zo kina ce min wallahi umma ni wallahi faka umma me mutum yanzu da wani bakin ciki ubanki baya son ki ta ko ina ke ma ki zo ki ce min wallahi wallahi ƙariyanki Sadiya, wallahi na gaji fa. Salima kenan. In kika kai zaki dawo ne? To umma ta ce in dawo zan dawo don ko ina da wanki. Ban san ko ran ce in dawo ba. Ni kan dama in zaki dawo za mu dawo ne tare. To ba damuwa ban sani ba kan. Dan na gaji ma ni din ma da kike gani na. Ni kan Salima in tambaye ki mana. Ina son ki Sadiya. Wai me yasa samari in suna zuwa gurin ki ne ba sa jin daɗi? Allah sarki, Sadiya kenan. Ba laifi na bane wallahi. Umma ne tace ba za ta mika ni ga talaka ba sai lalle mai kuɗi. Yanzu ke bakka tunanin irin samarin zamanin nan? Sai su miki kambun baka? To, gaskiya haka ne. Sai dai kawai in ce Allah ubangiji ya kiyaye. Ni ma ki sani a cikin addu'a ki ce ni da addu'a. To Allah ya samu dace, Allah ya taimaka. Amin amin. Ai wato ina gaya maka mala Yahuza. Ita rayuwar duniyar nan da kake ganin ta ko? To sai Allah. Bare kuwa. Duniyar nan bari ka ji. A cike take da munafukai, ɗan tsurku, ɗan sa ido. Kai fa mutum abu ma bai shafe shi ba. Amma wallahi sai ka je na maganan ka. Kaga wucewa? Hawa duniyar nan. Kware kuwa. Muna ganin su. Muna ganin su kuma bayan da suka iya da mu.
To Yahuza kai ka taba jin wanda ya ja da ikon Allah ne? Ai babu shi. Ina kuwa wane mutum? Wane mutum in ji mutuwa. Ina mutumin kan nan ne kan? Oh ha kan uba. Malam Sale ne? Waye Malam Salim. Ta Malam Sale yana nan uban mita. Yau in ka ji shi da wannan gobe da wannan. Yana nan shi za gaba ki daki afki kamar kudin guzuri. A'a sai a hankali. Dan halal. Dan halal ka ji ambato. Sale ana magana ka kana shigowa. Ni din kenan ai. Sale bismillah Allah. Kai ne ce batuna kuke hega ni. Wallahi. Ai cikina ne ya bani na tawo ni ma. Ina cikin magana ka ka bullo kuma. Ni din kenan ai. Duk inda ake magana na yanzu zaka gani. A kware kuma. Wallahi. Kuma ni baka ga shigowa na alamar raina a bace ba? Wani mita yau kuma da mai kai. Yaran yanzu ba tarbiya. Wai nan nake tafiya akan hanya fa. Yaran nan dan gidan Idishu. Wai yana gani na yana tafiya da keke. Ina ta kaucewa yaran nan ne ma yake bangaje. Wannan dan gajeren ku? Shi akwai rigima. To kai ma Sale in banda abunka ina za ka haɗa hankalinka da na yaro. Ni kam na ga kaman wani abu a kuma rauni ka ji ne? Kai Sale nan din ne? Na ga gefe ɗaya kumbura rauni ka ji ne? Sale kai ina gaya ma raunin na same shi ne ta tsautsayi na samu Sale. Na je zan shiga daga cikin gida ɗaki sai na ɗan buge wallahi ka ji Allah sauki amin sun ma Allah sarki to Allah ƙara sauki Allah sauki ni Sale ina ɗan shin gida kofar gida ai sai na ga ita mu ta zo wucewa ha yar wajen ka mana Sadiya Salima Salima wallahi wani abu ne faru a'a har yanzu ba manemi ne naga ai yanzu fa insha Allah kam abu ya dan kankama kai magana aure ai manemi kake faɗa ha to shi manemi ya na Allah ne ai ni a matsayina na haifinta zan je gidan rediyon dinga ba da cikiya ga yata ta kawo a zuwa nemi aurenta ne wannan nufi ne na ubangiji ina zaune Allah zai kawo mace manemi Malam Huza ni zan je bakin gari okay za ka wuce ko zan wuce mutane kawai banda gulma ba abin da suka iya a'a daga shawari ni ma barin wuce dan naga bara ka dauki shawari ba wannan mu shawaran baran dauka ba to ni kaga tafiya ta ni ma to shikenan yawwa daman gulma ta kuke kuma gashi nan na tadda ku dole ku haɗe ranka dade ga wani shawari ina so a jawo hankalin matasanmu kamar yadda sauran makwabtanmu suke cikin gasar dambe kuma mu saka su a ciki domin mu samu zakaru mu ma a cikinsu shawari ne ranka dade assalamu alaikum ban tare numfashinka ba ni ina gani bai kamata mu bar ɗabi'ar da manzon Allah ya ɗora mu a kai ba sallallahu alaihi wasallam ga kasuwanci ga noma ga kiwo to ni ina gani kar mu je mu kauce hanya mu yi wani abin da zai jawo mana fushin ubangiji a cikin ni'iman da Allah ya mana ranka daɗe gaskiya da abin da malamin ya faɗa ba da magana da malamin ya faɗa ranka daɗe ina da wani ɗan lokaci akwai bawan Allah ɗan liti ranka daɗe duk garin nan ba a yi mai aikata aikin mummuna irinsa ba subhana gaskiya ne ranka daɗe me ke shirin faruwa a cikin gari na wanda ban san da shi ba ƙwarai kuwa bawan Allah nan fyaɗe yake aikatawa a cikin gari nan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yan mata da zaurawa da matan aure duk bai basu ba kuma babu wanda baya cin mutuncinsa a wannan gari ranka daɗe kuma rashin mutunci ba irin wanda baya a wannan gari na ranka daɗe wannan abu ya jima yana iya damu kuma sarkin fara ba a sanar da ni ba duk irin abin da ke faruwa wannan gaskiya da ranka daɗe ranka daɗe ya zama lalle kai aika a kira shi ya zo wannan fadan a gaban ka ranka daɗe a yanke masa hukunci daidai da abin da ke aikatawa assalamu alaikum Allah ƙara ma ɗaure ina so in an ɗauko bawan Allah nan a yi bincike mu da aka ɗora mu aka wakilta mu mu yi masa hukunci daidai da abin da ya aka takarar abun nan ɗinsa dole za mu kira shi fada mu zartar masa da hukuncin da daidai da laifinsa don haka shine mafita Allah ba ka ware Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Gida kai ta sallama kaman ba kowa.
in ka zo kai magana a ce ma kaza a ce ma kaza da za ka burma gidan kuma shikenan bari in ƙara da ha yar baba ki ce ke ce na ce dai baban yana nan iya nan ha ba yar baba to na ce kafin ki kira mun shi ai ya kamata mu dan ƙara fahimtar juna kin san wancan lamarin ba wai laifi na bane kai to ina ga wannan yarinyan fa a bisa dukkan alamu za ta gaji ubanta a talauci tab ita ma ta yi hannu riga da arziki Allah mun gode ma to ki dai turo shi dama wajen shi na zo ba wajen ki ba alasa dai ma bata min shi bayani ba idan mutunci na da wannan ya buɗe to lalle akwai matsala. Assalamu alaikum. Ha ka ce ka iso kenan. Haba ma sale. Wani na iso ne mu yi da kai za mu je wajen nan akan lokaci ma sale ka je kawai ka zauna yayin na zo da kaina. Dan aka samu. Ni ma ina cikin gida yarinya ta shigo ta ce min ka iso kana waje. Kuma na dan zaga bayi ne shi sa kaga ma ban fito da wuri ba. Kuma sha'aninka da magidanci dole in gari ya waye ya tashi ya dan yi uzurin cikin gida. Dan ruwa itacen nan ka tabbatar ka kawo kafin ka kama gabanka. Wannan shi ya dakatar. Yanzu abun ya zama cin fuska kenan mai iyali ko? To ƙarya ne ai kai kadai ne ai. Masu arziki ai ba ma wasa da lokaci. Mukan sa lokaci kuma mu bi lokaci amma tunda haka ne mu bar tafiyan he gobe kawai. Ba wani fasa da dai. Wallahi ba ai tunda har ka zo kuma ka shirya. Shikenan za mu wuce daga nan. To za mu wuce na an ji kana ta yarinya. Za ka mana gurin iyali ko? To bawan Allah kai kan ai akwai bambanci tsakanin mai mata da wanda yake shi kadai. Haka ne. Na san kai tun bayan sallah su ba ka shirya. Haka ne. Ni kuma yana samo mu yara ruwan wanka wane ne itace ne. Ai shi yasa muka rabu da talauci. Sabaragen ba za mu yi wasa da lokacin da muka kaddamar ba. Yau shi yasa mu ba za mu rasa talauci ba mu je. Mu je to. Mu je mu gani. Ai shaɗin gida sai a hankali. Ka ga mun kana da iyali. Ni kuma ka san ina da kudin ai. Yau haka zaka ci haka zan ce. Zargi ba abu ne mai kyau ba, in za a yi hukunci a yi duba, yanke hukunci ba bincike, laifi ne babba. Ga abu Wallah umma ba na gane wace. Mu ga idan. Mu ga hannu. Tona mana asiri zaki? Haba Salima. Haba Salima. Me yasa zaki mana haka? To ko ki gaya min wanda ya miki ko kuma in babanki ya zo mu tona rami mu binne ki. Wallahi umma ba abin da Wannan wallahi zaki ce? Me zaki ce? Ta mana kenan? Bari baban ke dawo. Ba abin da na sani akai. Akwai abin da kika sani, bari baban ke dawo. Idan baban ke dawo sai mun tona rami mun binne ki. Aikin banza aikin wofi. Muna zaune a gari zaki tona mana asiri? Barkan ku dai. Sannu, ina kwana. A ba wannan bane ya kawo ni. Kin san me ke tafe da ni ai? Ban ganki ba, hasali ban ga sako ba. Kuma kina sanar kafin ya mutu akwai sauran kudade a hannun shi wanda bai kawo na gida ba. Kai haƙuri. Ka taimake mu ka duba dai kai haƙuri mu 'yan gudun hijira ne kuma ka san mijin nan nawa anan ma na haɗu da shi na samu muka yi auren ne. Mu marayu ne kai haƙuri ka tausaya mana ka taimake mu. Haka ne. Ai na san ku marayun ne. Gudun hijiranki da mijinki daban. Maganan kuɗi na kuma daban. Yawwa. Idan na sallame ku a nan gari da yawa maye ba zai ci kanshi ban ji Hausawa. Don haka akwai sana'u da yawa zaki iya kama wasu. Can ku je ku nemi wani gidan. Haba baba ya zaka mana haka. Wai baban naki. A ina na haife ki da har na zama babanki. Ko baka haife ni ba ma ai za ka haifi kamar. Zahiri. Ai dama barewa ba za ta yi gudu dan ta rarrafe ba. Rashin kunya zaki mun ko? Ba rashin kunya bane. Kai hakuri ka duba. Na duba zahiri. To zan baki wasu sharuɗa. Lalle na duba da kyau na gani. Ni zan bar miki gida ma ya zama mallakin muddin kika bi ka'idodin da na sa. Yau idan Allah ya kai mu bayan sallar isha'i da isha'i ina nan a gida ki same ni.
zan baki darasi na in kin dauka ya miki to gida ma zai zama mallakin ki ni kin ji abin da na gaya miki yawa lafiya na gan gungun ko kun zara kun shi to me yake faruwa ga ta nan ka tambaye ta to kukan me take ta yi ne wani abu ne ya faru ina magana kina mun kuka ki tsaya ki ga mun me ne yake damun ki ba za ki faɗa ba wanne ko na fara mai bayan shine na miki ƙarya kenan ko shine mai gaya mun me ne yake damun ki ke ki gaya mun mana ita ba za ta gaya mun ba gidan da baka ka ga yarinyar nan abin kunya take so ta ja mana ciki ne da inna lillahi ciki wallahi sallan nan sanda na ce a daina shi a cikin gidan nan a daina shi kullum ne magana ki ce mu wai kuna neman abin da za ku taimaka mu kanku gashi na abin da ta je ta janyo mana to me amfani irin wannan kullum na ce dan yi magana sai ki hauni da fada to ina ranar wannan abu ke waye miki cikin nan ki ga mu yana magana kina mun kuka waye ne miki ya mina baba dan litini ya aike ni ki bar wannan magana kan ki karasa ya liti dan liti da muke tare da shi amma dai haka ne ya gama cin mutunci wallahi ni kuma ba zan bar maganan nan ba dama abinda babbai hango yaro bare taba gani ba da yanzu mafita kawai zamu nema aikin gama ya riga ya gama cutar mu sai dai mu nemi mafita gaskiya ne amma ni zaman na faɗa ai yanzu daga nan ma ba inda zan tsaya zan je kofar mai gari zan je sanar da shi ga abin da ya zo min a gidana don haka ni ba zan bar wannan maganan ba mutum yana ta gaya muku gaskiya ba kwa ji abin nan a bashi kuna cewa sai an yi tallace ga abin da tallan ya jawo mana wallahi ba zan yarda ba ke kuma kin shiru ki tashi ki shiga aiki na ta abin nan gurin nan banza aikin wofi dama na ce tallan nan a daina ta aka ce wai me ga abin da ya janyo mu ina da Allah huci zuciyanka Allah huci zuciyanka ranka daɗe an kusa kawo mana matsiyacin nan gaban ka za a zo a masa hukunci daidai da abin da aikata ko ba ka wani malliman wannan haka yake malliman wannan ba Allah fa magana bincike da za a kasa ko da bincike ko ba binciken mara gaskiya ne ya zo a nan a masa hukunci sarkin fada ka bari ya iso ma ba kuma liman yana nan yana hanya malliman to ka bari su iso ai malliman sarkin fada gaskiya ke lokacin sallah ma ya kusa su yi sauri su zo mu samu a kira sallah bi ne a hankali mana sallama zan je dai fadan nan kam dan ka ne ka ga matsayacin ranka dade barka da wuni Allah waje raka dan liti Allah ja zamani sarki ranka dade kana sauta masa domin wannan ya halda mu a hanya kan mu iso a gida ma cewa zai ba mu cin hanci mun zo mu ce an zo ce bayanan ranka dade wannan ranka dade wannan kamar da na ga maka dadu ba a yi mai aikata zanibi da manyan laifuka kamar wannan ranka dade kana sauta masa ka san wacce mata ka gani ko ranka dade ka ga abin da ki gama ko malima mai gari faran shi ya ɓaci taimaka dan ja mana ayasa sauci a babu abuwa ranka dade babu wani magana ayasa sauci wani bawon Allah kamar yadda na faɗa ɗazu ta ɗaya bai bar matan aure da raba rashin mutunci babu wanda ya kai shi aikata wani kuma ya sauki mali liman za a ana nema masa wannan kwarai kuwa ranka shi daɗe to salamu alaikum jama'a duk wannan ce ku ce din ba zai kai mu ba tun da har Allah ya sa an riga an zo gaban mai martaba an zo fada ai shiru a ji wani hukunci mai martaba wallahi ba zai yi ba yau da ma kai muke nema wannan mana cin madaci banza mana wannan yallaɓoi wannan da kake ganin shi yallaɓoi ba mutumin kirki ba ne mallan salime faru wallahi yata kashe ta yayi da kashe ta yi ma da ya fi sauki da na la ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aika ya mata wanda ya fi komai muni wallahi ni kan Allah ya san tsakanina da kai bayan Allah na aika da ya mai yata
Allah zargi ne ka wallahi. Ya gama kyauta mata. Allah ka dade ka ga abin da nake gama a gaban ka. Kai haƙuri. Yawwa. Kai haƙuri. Malliman ba wani maganin bincike. Yawwa. Ranka dade. Wannan laifukan in nayi wasu ranka dade ban yi wasu ba. Ƙarya kake madacin banza. Man Sale, yarka na tabbata ni ba abun da ya shiga tsakanina da ita. Ranka dade. Babu shaida. Ranka dade. Maganar nan da ya faɗa ba haka bane. Ni akwai shaida a gidana. Tana nan kuma ita ce shaida na. Kuma ta gaya min da bakinta ta gaya min jatumata akan shi ya mata wannan aika-aika. Yanzu haka ranka da maganar da nake gaya ma abu he girma yake yi. Da sulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allah wanda ranka dan liti. Ka ga yanzu sai hukunci kawai. To ranka dade yanzu me ya kamata a yi akan dan liti? A sare wuyan shi kawai. Allah ya mutu ranka dade. Kware kuwa. Ba kai ka sare wuyan. Na gode mai gari. Za a masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Ta yi daidai. Kuma haka bane malliman? Wannan haka yake. Ko a shari'a ne. Malliman a shari'a ba za a sare masa wuya ba? Ai bai da aure. To yanzu malliman me ya kamata a masa? Hakan. To mai martaba hukuncin da ya hau kan dan liti. Da yana da aure ne hukuncin ka da ban jefe shi da Allah ka mana shi. Amma kaga bai da aure. Ni ina gani abin da ya kamata a yi mai gari. A ɗauke shi a kai shi cikin gari a kai shi hukuma cikin dukiyarsa kuma a ɗauki wani abu a bayan Allah da ya zalunce su saura kuma a san yadda za a yi da shi. Gaskiya da malima. Shi kenan. A tafi da shi a je can a zane shi a tumulmushe shi a gari. Yawa. Mu kuma abin da za mu zantar a nan za a raba dukiyarsa kashi 3 kashi a ba wannan matar rabi a ba wannan yarinya yar wannan man sali rabi kuma kawo mana rabi kuma a kawo fada yawa saura kuma aje masa abin da yake dukiyar na a to wannan ai kai ka jawa kanka yi nan kai da wannan hukunci a daidai yawa duk abin da malamai ya yanke su ka san su malamai magadan annabawa ko ba haka ba mu dai shugabanni ne amma shi kuma malami ne malami yana sama da shugaba yawa ko ba haka ba abin da maliman ya yanke shi za a yi to an gama raka shi mai martaba kana bata lokacin raka da ana iya raka shi lokacin sallah a raka shi to an gama tashi a raka shi tashi a raka shi tashi a raka shi a raka shi a raka shi warware shi sai Allah rabba abu aduhu Abba Sadiya, tun ɗazu ina ta neman ki na biya ta gidanku an ce min kin fita. Ba za mu je kasuwan ba ne? Ayya kin gani wallahi na je gidan su Salima ne shi yasa. Ki hakuri Zaliha. Ta faɗa min kuna tare. Kina jiranta. Wallahi ta dan bata lokaci a gidanmu. Ki hakuri. Yanzu ke da abun kunyan kike tafiya yanzu? Ban gane abun kunya ba. Yar uwar mu ne fa musulma kamar ku. Yar uwar waye? Ni? Kin ga kin taɓa ji an ce na abun kunya a wannan ƙauyen? Gaskiya saki na bakkiya kyautawa me abun kunya abun kunya ma a rasa da za a yi sai da sa'an uba kin ga zaki iya ne ita da ta ji abun kunya sai ta fama a cikin hijab sai dai ki hakuri kin ji dan Allah to kuma bai kamata kuna haka ba bai ba damuwa ba komai zaki iya ne abun kunya na ma na zanta kin ga abin da yasa kenan kika ga bana son mu na fita ko ba dama mutum ya fita sai a rinka tsangwamansa da maganganu kala-kala ko? Dan Allah me yasa haka? Sadiya, ana ɗibar ruwa kenan. Allah Safiya ne sannunka muna ɗiban ruwa. Sadiya kenan. Kina ɗiban ruwa dai. Wannan kawar naki kan ai ta yi nauyi min. Haba, ya kake kana namiji kana maganan mata gaskiya bai kamata ba. Ni dai Allah ya taimake ni lokacin da na je gidansu ummanta ta kore da yanzu ni za a dora a karangiya fa. Kin san dama an ce kuda wajen kwaɗe ya kan mutu. Kin ga tafiya na nisa. Salima?
Salima. Lafiya na ji kina ta cewa Salima. Salima nake ta duba kuma ban ji nake kira ka ko lafiya ko bata tashi bane. To da sassafe ka ai ki duba ɗakin ta. Ta yi tana ciki tana dan baccin safe. Lai kadala yana ga tana ciki. Ba ta nan fa. Ba ta ciki? Ba ta ciki ba kayanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ai bara mu bari haka kawai ba Hajiya. Yanzu abin da za a yi ki dauko lufayanki ki tafi gidan kawarta Sadiya. Ta yi can ta tafi. Ki je ki duba ko tana can. Ba wuya ta yi samu ko ta tafi can ne. Maza yi sauri. Ni ma yanzu zan fita ina ga bakin rijiyar nan jan duba ta ba wuya tana can. Yaro ka kwana da shi da safe ya riga ka fita. Dole hankali bari. Ni na tafi. Zai ki duba ta Allah. Wannan shine tarihin rayuwata. Na zauna a cikin ƙauyenmu a cikin kunci da kuma bakin cikin ganin hakan ne yasa ba zan iya zama bai sa ni gudu. Wannan shine abu a duhu. Kin san kowane ɗan adam akwai irin jarrabawar da Allah yake masa. Wannan dai ta riga ta wuce. Sai dai kuma mu fuskanci wata gaba. Me kenan? Idan ba za ki damu ba, zan tafi da ke gidanmu. Ina shirye da karban duk wata kyautar ka, muddin idan har ba zan takura maka ba. Ba za ki takura min ba. Allah sauki. Hajiya, wannan shine tarihin rayuwarta. Alfarmar da nake neman Hajiya, a bar wannan yarinyar a gidan nan ta zauna. Na yadda, amma da shirari. Dama ba mu da yar aiki a gidan nan, za ta mana aiki. Yar aiki? Hajiya, da yar aiki ne, a bari zan kawo mana. Zan kawo yar aiki Hajiya. Hajiya, in Allah ya duk abin da ka umarce ni a gidan nan zan yi. To shi kenan ba damu. Mami ba ko muka yi ne? Ma ba kwa bane yar aiki ne, dauke ciki ku shiga ciki. San da dawaya. Taso. Taso. Sani. Assalamu alaikum. Barka da kokari. Lafiya kalau. Lafiya lau. Kana alola lokacin sallah yake. Abu da lafiya? Lafiya kalau. Lafiya lau. Ya kokari. Ya almajirai. Ana nana ta kokari. Kai san ta kokari. Kuma daman zan wuce ne na ce bari in wuce sai Allah ya sa na tsaka kai kokari. Sai dai malam har yanzu fa ni ina nan cikin damuwan nan dai har yanzu. Batun yarinyar nan ko? Yawwa malam batun yaran nan har yanzu ba wani labari wallahi. Har yanzu ba a gane su ba. Tun da suka shiga birni har yau har gobe ba wani labari da na ci. To yanzu man Sale. Na'am. Me zai hana a shiga birnin nan? Eh. A je a dudduba ko Allah zai sa a dace. Malam sha'aninka da birni guri ne babban gari. Haka ne. Addu'an dai shine kan gaba. Haka ne. A dinga taya mu da addu'a aka yi sallah kuma a sa almajirai su ma su taya mu da addu'a. Albishirinka. Goro. Akwai yaron nan dan gardin nan. Na'am. Kullum kwana muke yi muna addu'a. Yawwa alhamdulillah. Bana bacci ba. Haka ake so malam. Abun nan damuna yake. Gaskiya kana kokari malam. Ko na fila ne ko walaha sai na sa wannan yaran addu'a. Gaskiya ne malima. Don haka babu wani abu. A samu addu'a. Nagode malam. Bari mu je an kira sallah. Da ka shiga masallaci ko? To ni ma ina nan tawowa. Daman kai na hanga na ce bari in tsallako mu gaisa. A bawa da Allah ta bawa hakuri. A insha Allah za ta je. Nagode malam. Alaikum salam. Alhaji. Sana dawo. Salima. Ba na so ki rinka kira da wannan suna. Kira ni asalin suna na ne. Yalla bai kai ma ka san hakan fa ba zai iya yiwa ba ko? Dan me yasa? Saboda kana da kima da daraja a ido na kuma ka san ba san iya kiran sunan ka kai sai saboda halaccin da kai mutum ne mai daraja a ido na. Me yake aiki ke? Aiki nake amma na gama. Dan kana ce wata yaki. Wallahi ba ta gama na gama. Ina ma yana magana. Amma bai da shi zan cire kayan nan nawa
ki so in ce ki aikin nan dan na san aiki da Allah ya kai min asiri ina zuwa tuwa ko Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Aji ya saka zuwa. Ina wuni? Lafiya kalau. Lafiya. Ana. Ina Hajiya? Hajiya ta dan fita amma tana dawowa. Okay. Bari mu ba ta. Dakata. Kar ki mai irin wannan halin naku da ƙauyencin ko a ina sai kun nuna shi ne? Kai. Ban san ina Hajiya ta samu wannan yar aikin ba wallahi baki ba. Ya kai ma wai ni wannan tsibitacciyar ta zo gidan nan ne. Bari Hajiya ta dawo. Ni kam Fatima ya yaushe Anti Sumayya za ta saki dawowa ne. Anti Sumayya tana makaranta. Sai an sake ba su wani hutun za ta dawo. Ke kin gama ne? Ina da isa. Anti na ma bata gama ba ballantana ne. Ni an ba mu hutu ne. Shine sai na dawo ita kuma sun koma makaranta. Shine sai ta koma. Ni Fatima? Wallahi ina da wata tambaya ne. Me tambayan ki? Me yasa mafi akasari Momi take yawan nuna bambanci tsakanin ya Ishaq da ya Aminu? Ya Aminu ba dan mamanmu bane. Maman shi daban, maman shi ta rasu. Ta haife shi tun bai wuce shekara 10 ba. Ta rasu. Da ni nufi da ya Aminu maman ku ba ɗaya ba. Da ni da ya Ishaq da Anti Sumayya ne maman mu ɗaya. Shi kuma baban ba. Babanmu ya yi hatsari ya rasu. Allah ubangiji ya ji kansu. Amin ya rabe. Wallahi ai na ga bambanci shine nace to ashe da mu ba ita ta haifi ya Aminu ba. Ba ita bane ne a wajen ta. Mu ne a wajen ta. Kenan mu ita ce da uwar gida a gurin babaki. Babanmu mamanmu ya fara aure. Da ya auri mamanmu sai bata samu aihuwa da wuri ba. Sai ya auri maman ya Aminu, sai maman ya Aminu ta aihu. Ba shine babba. Shine babba. To Allah ubangiji ya ji kansu Allah sa sun huta. Amin ya rabbi. Hajiya gani. Tashi ba su kin zanna ba. Kawai nawa ma baki basu ba a cikin gidan nawa. Sannan kuma ina ji ma har wani guntun soyayya kike ji yi da dan cikin gidan nan dan dai kun rena min hankali. Hajiya ban gane me yake faruwa ba ki fahimtar da ni ban san me yake faruwa ba wallahi. Har ma tambaya na kike sai na gaya miki amma dan fahimtar da ke. Aminu da kuke soya da shi aka ce miki ban sani bane? To ba a gidan nan ba. Yanda kika shigo gidan nan kuma haka raki fita ki bar gidan nan da kafanki da kika shigo haka raki bar gidan nan. Gara ma ki fita kar in gwara kanki da kushin yanzu nan. Ka zima yarinya yan renin hankali a cikin gidan na za a nuna min gadara da rashin kunya ina ji ina gani to wallahi baki isa ba a gidan nan ba kuwa to baki isa ba Haba ya Ishaq, ka shigo gida kaman ba dan musulmai ba kana mana fito? Ke? Ba na gaya miki daina shiga rayuwata ba ko? Ina gaya miki wannan magana kin kiki jigo? Na gaya maka gaskiya ko za ka kashe ni. Okay, in kashe ki ko? To shikenan ba da mama. Kai. Ishaq. Me ya faru haka? Ya Salim. Wai ya shigo ne yana fito shine sai na masa magana da na masa magana shine yanzu ya ciro bel zai zana ni. Kai Ishaq. Iyayen mu suna kwance. Ka zo ka ce zaka daki yarinyar nan haka? Gaskiya baka kyauta ba. Bai kamata ya kai wannan abun. Sabin ma ba wannan kana ji abun da yarinyar nan take faɗa min ba. Ina Hajiya take? Hajiya ta fita yanzu. To ina Salima? Salima Hajiya ta kore ta. Hajiya ta kore ta? Ha,
ko bata kore ta ba ma ai ni zan kada ta je waje wallahi dan ba kaunata nake ba ki kuma zan yi maganin ki cigaba da shiga harka ta ke kai Ishak Hajiya ta kore ta ina ta bi ta fita dai ban san ina ta bi ba kina gani ki kamar ta Hajiya ta kore ta to ya zan yi Ishak ba da kai nake ba ka cire earpiece ɗinka nan ku koma ka sayan da yan uwanka suke abin da ya sa na tare ku saboda yanayin rayuwa ba ma kaman kai Aminu da nake kunsa maka a cikin gidan nan na gane yanayin rayuwar na yanzu ma ba komai bane a ciki ina so kai da kaninka ku daidaita kanku yanzu sannan kuma kai haƙuri da abin da nake ma ba ma kaman kai Aminu abin da nake maka a cikin gidan nan kai haƙuri Hajiya ba komai dama aikin yawa mahaifiyana na ɗauke ki saboda mahaifiyana ba ta nan ke ce kika riƙe ni a wajen ki na tashi Hajiya ai ba zan sa komai a raina ba komai Hajiya ya riga ya wuce Aminu sanan kai da ɗan uwanka ina so ku je ku nemo Salima Hajiya na dawo na ji kina koran Salima sai na tsaya a waje da na tsaya a waje sai Salima ta fito da ta fito shine sai na dauke ta na kai ta gidan su kawata Aminu Isha to dama ta zo gidan sauki sai ku je gidanta ku fito da ita tunda dama akwai kyakkyawan fahimta kai da ita dan samu kawunka su daidaita ku shirya tsakaninku na gode Allah ya saka to sai ku yi waje ne ku je kenan ba shikenan alhamdulillah da Allah ya bayyana mana duk abin da ke faruwa a cikin garin nan da ya fito mana duk wani abin da ya fito mana da shi fili na haka mun gode Allah ko ba ka bane malima alhamdulillah Allah assalamu alaikum jama'a wa alaikum assalam muna farin ciki muna godiya yanda Allah ya kawo mana ƙarshen abun nan lafiya aka gano yanda abun yake to ni dai babu abun da zan ci a cikin wannan al'amarin sai dai in daga hannu in yi wa Allah godiya yawwa kuma ranka ya daɗe kamar yadda ka yi bayani hukuncin da ka zartar a wannan guri ya yi daidai mu ba abin da za mu ce sai godiya Allah shi ne abin godiya kuma mun ji daɗin zuwanku Allah ne abin godiya ya yi daidai wallahi a gaskiya mun gode sosai da wannan tarban da aka mana a wannan fadar na ji daɗi ranka ya daɗe sosai na ɗauke duk nauyin wani abun da za a yi na bikin nan to alhamdulillah Allah shi karba to alhamdulillah Allah shi karba Allah saka da alheri Allah ubangiji Allah shi kamar Allah shi kamar gaba mun ji daɗi da wannan abu da aka yi kuma muna farin ciki yadda aka zo da wannan magana ba abin da za mu ce muna goyon ba 100% kuma muna fatan mu yi lafiya a gama lafiya Allah ya ba mu sa'a kuma ya taimake mu yanda kuka zo lafiya Allah ya mai da ku lafiya a kawo salati annabi kuma subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun alal mursalin alhamdulillah Salima idan ki kenan Sadiya kenan ya gaji ya kwana biyu abin ki shirin kwance kwana da yawa akwai abu ba haɗu ba wallahi sannan ki a gajiya lafiya kalau ya kike lafiya kalau Sumayya wannan ita ce Sadiya rawata da muke kauye ke kuma wannan ita ce da ita muke tare a birni shi kenan a yi huta kullum da ina Salima ya Salima mutan kun da ni wallahi umma kan na wuce tambaya wallahi Salima wa ina ɗan da ta haifa mana ne ta wallahi kuwa ni ma abin da nake so faɗa kenan kika kare ni umma kenan kuma a lokacin da kike duka na din ma ina so in fahimtar da ke kin kasa saurara na ne ki fahimce ni ko kuma in ce baki min kyakkyawar fahimta ba don ko baki fahimci me nake miki nufi ba abin da ya faru a nan ko shine kwantar da hankali ga butan ni kan ba wai abun firita ba ga butan ni kan tafi ina sun zaki tafi
kwata-kwata ma minti nawa ne Halima dai ga butan ko ya kwantar da hankalinki ni ko nawa ke so zan baki na san matsalar gidan kar ka mata ba kai fa matsayin babana kake abokin babana kake ba na sani ai ko nawa ke so ki zo ki zan baki kar ka manta idan ba mai ganin mu a nan ubangijin mu na ganin to kwata-kwata ma minti nawa ne za ki tafi yanzu nan yanzu nan za ki tafi to shikenan wannan shine abu a duhu bai kamata a ce mutum ya dinga dora wani ciwo da bai sani ba ko wani abu shikenan ki haƙuri kin ji ko da komai ya wuce madalla Assalamu alaikum. Yau ku ne da kanku ne don ku a nan haka. Ya ce, madalla. Bismillah, Allah bari zauna ni ma daga nan. sannu to yaya aka yi a fada Sarki ya tara jama'a ya yi jawabi sosai kuma kowa ya sauke shi a inda ya kamata. Sannan ya yi bayani ya ce batun hidima ya ce a bar masa wannan nashi ne. Ya ce insha Allah zai ɗoɗa wani komai da komai wannan kar mu ɗaga hankalinmu a kai. Alhamdulillah ai an samu yadda ake so. Allah ya yi kyau. Ya yi kyau sosai. Abincin ne? To na gama tun ɗazu mai gida baka zo ka ɗauka ka kai musu ba. Allah sarki kin san shi ma sarki a can dai bakin bai bar su haka ba. Ya su ma akwai abin da ya tanada musu aka kai ma baki. To man bai ɓaci ba ina ga wannan ɗin ma zan iya isa musu da shi. Isa musu da shi ko za su iya cin abincin ƙauye. To Ajiya ai. Baba za mu iya. To kin ji daga bakin ta. Ta ce za su iya. Ai wannan ba wani ba. Duk za su iya ci ai. Wannan ɗin bari ne. Yawwa. Kai ai abu ya yi kyau ai. Ha'a. Ni zan shiga cikin zan wuce musu da shi. Kai kai. Gaskiya Salima Allah baki sakayya mai kyau. Sai dai mu ce mun gode masa. Haka ne Sadiya. Kin san shi rayuwa dama na haka yake kuma kin san fa ba zan taba iya yin aure ba tare da ke ko? Ban sanar da ke ba sabila da ke ce aminiyata ta gari ko? Wannan wani irin shakuwa kuka yi da ita haka? Shakuwa man tun na tale-tale. Ka san kuma aka ce maka shakuwa tun na tale-tale ba karamin shakuwa bane yaran tanmu tare duka muka yi. Kaga ba zan iya mantawa da ita ba. Gaskiya to mun gode da wannan yabo da kuka yi mana. An gode amarya. Wallahi abin yayi min kyau ya burge ni. Yanzu ke Sadiya idan kika samu miji a inda Salima ta samu zaki iya zuwa kuwa? To ai ba kowa bane yake samun wannan daman ya bashi. Kamar ya? Saboda ku a birnin ma ku mutane na musamman ne gaskiya saboda abun hannunku bai rufe muku ido ba shi yasa Allah da ya tashi ya mika mawa yar uwata gare ku gaskiya ba abun da zamu ce da mu ce mun gode sosai. Sarkin ban dariya wallahi. To kin samu in zaki yadda? Na samu kamanya. Sadiya a gaskiya tunda na fahimce ki ko kuma ce na kalle ki na ga kina da hankali da nutsuwa gaskiya inda zaki amince da kin zama abokiyar zamata daga nan har ranar da rai zai yi halinsa. Gaskiya ne na fahimci hakan kuma ina goyon bayan haka. Ni fa gaskiya kun sa ni a duhu ban fahimce ku ba. To ai Sadiya babu wanda zai ganki bai yi sha'awar auren ki ba. Sai ku fahimtar da ni in gane. Kai Ishak ka fito da maganan ka fili baro-baro su kalla. Kana ji ko? Ka faɗi kawai abin da yake ranka. Saboda na ga tsakaninku da yarinyar nan kun dace insha Allah. Abu a duhu warware shi sai Allah sarki. Abu a duhu, abu a duhu, abu a duhu. Zargi ba abu ne mai kyau ba, in za a yi hukunci ai duba. Yanke hukunci ba bincike, laifi ne babba. Ga abu nan a cikin duhu, warware shi sai Allah rabba.
abu a duhu, abu a duhu, abu a duhu. Abu a duhu, warware shi sai Allah sarki. Abu a duhu, abu a duhu, abu a duhu. Zargi ba abu ne mai kyau ba, in za a yi hukunci ai duba. Yanke hukunci ba bincike, laifi ne babba. Ga abu nan a ce abu a duhu, warware shi sai Allah sarki. Abu a duhu, abu a duhu, abu a duhu. Zargi ba abu ne mai kyau ba, in za a yi hukunci ai duba. Yanke hukunci ba bincike, laifi ne babba. Ga abu nan a cikin duhu, warware shi sai Allah rabba. Abu a duhu, abu a duhu, abu a duhu.